Assalamu alaikum, yanzu haka ga mu cikin unguwar Umurda a masallacin Abawaji da kuma makabarta wacce take mashhuriya, wanda shi wannan masallaci na Abawaji, wanda masallaci ne da aka sa masa sunan wanda ya assasa shi, ɗaya ne daga manya-manyan mallumma na wannan gari wanda aka yi su shekaru ɗaruruwa da suka gabata, kuma yana daga wurare na tarihi kwarai-kwarai da gaske a cikin wannan gari. Wannan magabarta da kuke gani tarihinta yana koma zuwa ga 1917, 1917, wato ana magana shekara 100 har da kusan 5 yanzu, lokacin da aka yi yaƙi wanda ake kira yaƙin Kawusa. Kawusa wani mutum ne mayaƙi wanda ya fito daga nan wajen Arlit, ya zo zuwa cikin garin Agadas, ya tara makamai kuma ya himmata wajen yaƙi da nasara a lokacin da suka mamayi wannan gari, amma ya sami tangarda saboda shawara da ya kibi ta su mallumma na garin da kuma jagororinsa cewa kar ya tinkare su saboda irin shirin da suka zo da shi kazami. To amma bai ji maganar su ba, ya haike musu, bayan ya haike musu bai iya cin musu ba, su suka cin masa, ya samu ya kwace ya gudu. Bayan ya gudu kuma ya yi can wajen Libya, wanda da ƙarshe an kashe shi a can wajen Sabha. To wannan ta ba wa su nasara damar shigowa cikin garin Agadas da kuma ganin an takale su ne, sannan ga wani har ya zo yana kai musu farmaki a daidai lokacin da jama'ar gari da mallumman gari suke ganin cewa ba su hana shi yin hakan ba, kamar ma su suka yi masa addu'a har ya iya taɓuka wani abu shi Kawusan kenan a wannan lokaci. Da haka saboda ɗaukan fansa da kuma ta'addanci irin na farin mutum, suka zo nan suka cimma malamai suka kashe su. Allah ne ya san adadin mutanen da aka kashe tsakanin malamai da limamai da sarakuna har da jama'ar gari, kai har da duk wani namiji ma wanda ya kai ka zai iya ɗaukan takoba ya yi yaƙi a wannan lokaci. Don haka aka kashe na kashewa, aka yanka na yankawa, wanda suka tsira da rai kuma suka gudu su ne suka tarwatsa, shi ne wasu har wajenmu garin Kano. Wannan masallaci da kuke gani an ce sai da yayi aka yi masa fenti da jini saboda irin yadda aka kakkashe mallumma a wajen, sun saba suna zuwa su bauta Allah a cikin wajen, da haka a wannan lokaci sun cin musu ne a lokacin suna bauta Allah. Lallai kam da haka mun zo wannan waje na tarihi domin mu yi al'umma bayani kuma mu ziyarci waɗannan shuhada'u, wato waɗannan shahidai waɗanda aka kashe a wannan yaƙi. Don haka muna fatan Allah ya karɓi shahada ta su. Wajen gashi dai an gyara shi, abin mamaki, kuma turawan da suka yi wannan ta'addancin ko ka ce jikokin su ne da suka kuma dawowa suka ce a tsare musu wajen saboda tarihi. To ku duba irin wannan mentality, ka zo kai ta'addanci a waje ka kashe mutane kuma daga baya ka dawo ka ba da kuɗi don a gyara wajen ya zama wajen tarihi. To wannan abu da me ya kama? Almuhim daman dai duniyar tasu ce kuma danta suka zo ba su yadda da wata bayanta ba, mu kuma idan babu nan akwai can. Fatan mu Allah ya datar da mu duniya da lahira. Attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi assalamu alayka ayyuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, assalamu alaykum dar qaumin mu'minina wa inna inshaallahu bikum lahiqun, rabbana ighfir lana wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.
kakanni shi sai aka ce mishi akwai wani tsoho gidan shi yana nan kusan daigi shi kadai san wurin da aka zo akwai itaciyar da yace a tona da aka ganta ma yace to dama kananan busashe suna bi ta nan in za su ta kiwo ya san da cewa itaciyar nan tana arewacin gidan arewacin takon busashe nan okay hanyar nan aka samu da aka gani ma yace to nan shi lokacin tsaro na bella yace to shi kuma ya alƙawarin zai yi gini a nan a matsayin barin tarihi na gidansu gidan kakannin sa shi kuma ya wannan Jura Rahman ne yace musu to ba za mu barin ka ba kai irin wannan aiki kai kadai in ka ka kayan aiki mu ne da ma'aikata haka aka gama ginin bayan an gama ginin masallacin yana nan a kulle sai zuwan Sheikh Muhammad Nasir Kabara aka bashi labari yace me ake jira da shi shine aka zo aka bude zawiya ta dariya ranar juma'a da safi kuma aka da sallah aka ba da salawat da hamsi a cikin wannan masallacin ba wajen kakan shi sai san ba amma bai riske shi ba da rai okay kafin haduwarsa da Sheikh Jibril Ibn Umar ko bayan haduwarsa da shi shi Sheikh Jibril Ibn Umar dama shehin Sheikh Usman Ibn Kodiyo inda suka hadu sai masana tarihi amma nan aga da Sheikh Jibril ya hadu da almajirin sa Sheikh Usman Ibn Kodiyo lokacin da Abzinawa suka takura ma shi Sheikh Jibril din ya nemi Sheikh Usman ya rike su da su su ba da farali na haji Sheikh Usman bai samu izini ba daga wurin mahaifinsa dan haka bai tayi ba daga Sheikh Jibril sai ya tafi shi ya yi shekara 9 ya dawo ya zaci wannan hamayya ta wuce tsakanin shi da Abzinawa na Agadas da ya zo ba ta wuce ba sai wucewarsa don haka yanzu makwancinsa yana can a yankin tawa a wani wuri da ake ce ma arewa buɗa-buɗa arewa buɗa-buɗa buɗa-buɗa wanda a raye yake a yanzu haka tun lokacin shugaban ƙasa sai Nkunje an inganta wurin ana ziyarar shi duk wanda suka je ziyara sun ga gunyan da yake don haka Shehu Jibril Ibn Umar ba a gadarsa yake kwance ba ana dai wahami ne da wanda ake ziyarta ba an ce har ana ziyartarsa a nan cikin Agadas to wannan ba Sheikh Jibril Ibn Umar ba wani Sheikh Jibril na je wanda yake nana Agadas amma Ibn Umar ba Agadas yake Allah ya sa mu dace amin صلى على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون التحيات لله الزكية لله الطيبة الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Assalamu alaikum warahmatullahi wannan makabarta ya sunanta Algatwalan kuma menene tarihin ta wannan makabarta sunanta Tanibere wanda ake cewa akwai wali sanan Agadas sun kasance ko da fatauci mutum zai yi irin fatauci na da zai biyo ya yi tawassuli ya wuce saboda haka shahararren wuri ne wanda addakwai ijaba cikin sa ta karɓo addu'a kuma mutanen Agadas nan ne suke yin sallar Idi akan kaburburan ko cikin su a'a da akwai inda ba kaburbura nan ne aka bari aka dakatar da zana'iza a nan don a ci gaba da ibadar Idi da haka yanzu ba abin da mutane a yanzu ba abin ne mutane a nan ba abin ne mutane a nan shekaru aru-aru ana da takaitaccen tarihin ta misali kamar shekarun da take koma zuwa gare su a kan wakan lawo nan ba wanda zai ba da wannan labari lalle this hour this onikin ma ba wani mutum wanda zai ci a gasuri asu
kuma ga asalin su sai dai tabbataccen abu ne wanda ya gama gari kowa ya san da cewa akwai wani yayinan da ake tawar su da su gari ba daya tabbatattu to Allah ya amsa mana bukatun mu بسم الله الرحمن الرحيم التحيات لله الزاكية لله الطيبة الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما أنا جاوب مطن ثلاثين سلام هو نرامي أنا جاوب مطن مطن لا هو نرامي مطن ما تاني سكير ما تاني سكير ما تاني سكير باب باب نفس يوم كلوك تشين عندك شكرا جوم شايفير ترى أكيد قانا أربعين ما تاني كي جاي تكلي أوني شكر سوكي جمي سوكي قومي بتانس أديني دي بس حركة أديني سوني تندي أرني أكبر دي yanzu ana da kiyasin mutum nawa ne a kwance anan cikin wanda aka yanka kiyasin da aka bada 300 da yankai mutum 360 duk mata su tunda aka ce sai ayi abu mutum uku aka masu hakai wajen sun guda 10 ya ga su goji wadannan karami lokacin da aka yi abin eh na ga rayu na ga alhaji gwanda to shi shi ina shi kuma kun gan shi Allah sarki eh mun ga gwanda eh na ga alhaji gwanda to Allah na ga mallam dibi masha Allah eh alhaji dibi wanda suke so wannan dina ga sara wanda suna cikin da aka sara suna cikin da aka sara su ba su da kwanukan su na gaba su sun da ne na bunu Allah ya da suna da tsawon kwana eh suna da tsawon kwana eh to na ga sara ce abu ma harbi suka yi ba sa ba sara ci da adani to su ba da bindigu suka zo ba a lokacin a ba da aka sa su gidan wancin gidan washin ne kamar su cikin masallaci suka taru su mu harin abun shiri ne suke so a yi su suna so ne su hulɗa da eh ayi zaman lahiya da nasaru to su rubuta takarda ma kan takardar ta je da magaran wajen babban nasu su waɗannan su suka zo da suka zo ma kawai sai suka shiga waɗannan da abin kuma kira ne suna cikin masallaci guda guda ake hudda su sai a sara kiran nan ba ake sun rufe su kamar mahauta misali yawa killace su waje guda sai a rika fito da su sai a rika fito da su ɗaya bayan ɗaya ɗaya bayan ɗaya ana yanka su amma duk da haka aka samu waɗanda suka rayu duk da haka an samu waɗanda suka rayu daga cikin jinin sun tashi sun rayu na ga kaka Hajji Anani ina ji kuma kun ganta kaka ta ce to uwarta ita ke musu magani sai a sa ta ita Hajjiyar ta barma tsuhuwa sai ta kona ta in ta kona ta barma sai a niƙe wannan abin na ta barma shine ake azan eh shine ake shawara shi ake shawara to ba a samu wata zuga ta zo dan ta yaƙe su waɗannan sanda suke abin ba sai rigima da su ko kuma sun zo da makamai ne waɗanda ƴan gari ba su wannan ba a samu ba wannan ba a samu ba akan sun yaki ne ai sarakuna daga nan ne garan nan ne suka tsere suka bar gari sarkin shi ya gaya musu ma ai su abin ya yi karfin sa su sun gudu sai suka fita suka kama hanya bilma amma da kan su shi sai da yanzu tani suka binne su to dama mata suna zuwa makabarta su ga yadda ake binne mutane ko kuma kawai sun yi ne yadda suka ga shi ne dai eh to lillahi kan mata sun yi ne dai yadda suka abin nan amma dadda kuma abin su dai shuhada'u ne ko ba su iya ba sun iya dole ne ko ba su iya ba sun iya da gaskiya ne ba ma wanka ba ne suka musu ruwa ne suka wawatsa musu kawai shi kenan sai a ɗauka sai suka su daman wanda shahidi ma ba a yi musu ba a yi shi da kabarin wani da wani a nan yanzu eh to wasu ga su nan kamar su liman ahal tsoho ka baban wannan wanda ya rubuta wannan littafin wannan su ga kabarin na su uku ne kenan ciki to bayan wasu an gwada mana wasu nan su ma ga su nan ga dan shaida nan da muka bari da mun ce in an komo aikin za mu dan tattada su mu musu abin ne gyara daga baya na san ya dawo sai a samu a gyara au ba turawa ne suka yi wannan ginin ba ba turawa bane suka yi
wani Abubakar Adamu ne shi yazo ya wannan gina eh Abubakar Adamu ne shi ta shi ya samu abun a can France agar ta shiga cikin tarihi na patrimon eh wannan su turawan ne suka amma patrimon din ne suka eh patrimon shi ma professor ne nanan okay amma shi ya samu shi ya samu yadda aka yi aka kashe su ta wannan fannin ne ya samu finansan daga iran samu finance daga France daga France UNESCO to amma a rubutun da suka yi sun nuna su suka yi ta'addancin ba su wani gyara shi ko sun nuna eh ba su gyara ba ba su nuna ba ba su sana ba kenan ya ce zai koma ba su wannan haƙƙin su sai an haƙƙi na su da aka na an kashe su sai an ba jikokin su yayi ta karayi tura yayi takarda an yi takarda kenan yana bisa abin yana bisa can bai dawo ba dai tunda ya wannan eh ce sai Ahmadu gaci wannan kafin sai Ahmadu gaci wadda take magana eh wadda take magana ita ke gudan ne kaburin wani yanzu su kansu waɗanda suka binne mutanen nan gaba ɗaya sarar su kenan ba kodi wannan ce kowa da sarar su su yanzu da mayan nan mun ke biyu mun kudin ne sai asin Allah sai koshi eh akwai wata akwai koshi Allah Allah kuma da ita aka binne nan a ta san su dai waɗanda aka san duka amma ba ta yi makanta komai ba sai dai tana magana hankalinta bai bace ba mun sai ta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar kararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun dora sabon shirye-shiryen mu